Ya. Wallahi wani sallah azhar ya kamata a yi. Ni ma wallahi ban yi sallar nan ba. Kake gani in muka samu wani guri a can kawai gaba sai mu Ya tsaya ga ni muka samu wuri. Ha? Ai ba waka ga wani wani. Ba za mu je sallah. Wancan ku? To mu je. Kana da alwala ko? Ya kwa wala. Shike mu je kawai. Malam barka dai. An yi lafiya? Wallahi malam da mun zo wucewa ne muna son yi sallah ne kuma nake ganin kusa ba masallaci. Shine muka gani na wannan da za mu yi sallah a nan gurin sai mu huce. Masha Allah to baran tashi gyara mana gurin. Tashi ka san yanayi ne na sanyi ga baki duk gurin duk gashi yayi. Oh no. Mun shirya. Amma za ku je kan sallah asuba fa.